To jama'a assalamu alaikum. Har kullum dai sunana Muhammad Falalu Adam. Yau za mu gabatar muku da bidiyo ne yadda za ka haɗa poster haka na takara a wayar ka kenan, ba sai ka je wurin masu kwamfuta sun ma editing ba. Allah ku biyo mu a wannan tasha namu mai suna Falash Media TV domin samun ƙayatattun shirye-shirye akan technology. Ku dinga danna mana alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sanar da ku da zarar mun ɗauka sabon shirin. Na gode. Ta mu shiga cikin shirin. Aka zo ka shiga cikin wayanka ka duba wani application mai suna Pizzala. Zan samu ku link ɗin shi a kan description na wannan bidiyo, sai ku je ku shiga ku je ku yi downloading ɗin shi. Bayan ka buɗe Pizzala ɗinka haka, to kun ga akwai wani aiki ma da na riga da na yi. Sai ka goge wannan rubutu, sai ka zo wannan ɗigo-ɗigon guda uku, bayan ka buɗe Pizzala ɗinka sai ka janyo sama haka, sai ka taɓa wannan alamar auto rotate nan, sai saboda ya juya maka shi ka ji daɗin mata. Yawa, bayan ka buɗe shi a haka ya buɗe ma kenan, sai ka zo nan ɗigo-ɗigo guda uku, ka je size, sai ka zaɓi, ka zo nan ka rubuta sa kamar 700 a nan, sai ka zo nan ka sa kamar aƙalla 1000. Ka ƙara a nan ka bashi 800 gani. Yawa, to kun ga wannan shine daidai da sashin kalanda kenan. Dan Allah ku dinga bibiyan mu a Falash Media TV, kuna danna mana alamar subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Bayan ka bude ka zo wannan plus din, je gallery. Za mu ɗauko hoto ne, to dama already mun riga da mun cire mishi background. Already dama hoton mu yana nan, mun riga da mun cire mishi background gashi nan. Sai ka ɗauko shi ka yanke, da yake poster ne dama akan ɗan yanke zallan iya fuska ake bari, na zan cire shi gaba ɗaya ba. Awa, kun gan shi kenan, wannan hoton da shi za mu yi amfani. In ka sa hoto sai ka zo nan, muna so mu juya shi ne, muna so mu juya shi. Yawwa, ga shi kenan, haka za mu bar shi. Sai ka zo ka yi rubutun da kake so. Taken shi kenan za mu sa. None of the people. Yana wani kalan style ɗin da yake so.
suka rage girman shi misali. Kuma kun ga anan za mu sa shi. Idan ka sa shi bonding. Sa fili kawai ko. Ya dai, halo. Ka je ka fara shirin fim mana yi yana da ne kuwa yi. Me yasa kake bani shawara? Yasa kake bani shawara? Irin wannan ya ƙananan bidiyoyi da kake kana wannan ai gwanda ka je can. Ni kuma bana sha'awar fim. Ina sha'awa da tuni ka ganni a Kannywood. Sakarun sai da na sai da kini kudo kuna ba kun ci masu rubu
na tambaye ka da zo ka bari ba. Budurwana ne na Kaduna jiya muna wayar da dare. sai ta ce man Tana so in sa mata suna, na ce ki zaɓa, ita ta bar min zaɓi tunda ba na iya kiran sunanta. Ita ma za ta yi tunani. Sai sa mata amma mai daɗi to na rasa wani suna ne zan sa mata, na ce ba zan bari ta ne ga wani suna ne kai kake gani. Ka ba mu guda uku masu zafi. na masoya Wanda za a dinga kiranta da shi ba, ka ba ni guda uku masu kyau. to ni masoyi ne Ni fa na zo ina tambayar ka ni a ko ba maso ne ko ba. da Allah ni masoyi za ka sa na shi ne sauran masoya Iya magana ai yana daga cikin soyayya. Ka bari mun da Allah in baka buga mu. ina Aji. ina da zan faɗi mu haka ne dama za mu yi zaman shagon da ke Ai kai baka ce min yaushe na fara zuwa ba. Shi yasa. Kuma ne kusa fara nan kusa gama aikin gona nan da ruwa saura wannan gona ɗaya ne. Da mun je yau gobe jibi da kuma. muna koyar da yadda ake editing ne a waya ga gani in ka koya ka iya ko ta budurwanka ko naka ko me za ka iya arrangin ɗin shi a Shi ne dai ka sa da wannan logo. ne ba tare ina koyar ina Amma wannan wani application ne haka kai ba. Man of the people.
wannan bai fita da kyau ba ke bayan an samu to jama'a yanzu mun kawo ƙarshen wannan bidiyo kenan, bari mu je mu ɗauki background. illa wancan background ɗin na shi bai yi ba. da background ɗin ciki bai yi, bari mu samu wani background ɗin da za mu saka. Allah ku dinga bibiyan mu a Falash Media TV ko Nasirin Hausa Tech. Kuna danna mana alamar subscribe, kuna danna alamar ƙararrawa domin samun sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Za mu ɗan samu background mai ɗan kyau haka, bari mu yi amfani da wannan. Mun gama aikinmu kenan, saura mai saving ɗinta. Zo a saving nan, bari mu fara ije ta sai mu ba ta suna. Gashi mun ba ta suna kenan, sai mu zo mu ce saving, mai saving ɗin a matsayin hoto, sai mu ce save to gallery. To mun gama kenan insha Allah. Dan Allah ku dinga bibiyan mu a Falash Media TV ko Nasirin Hausa Tech domin samun ƙayatattun shirye-shiryen mu. Wannan kaɗan kenan daga cikin shirye-shiryen da za mu dinga gabatar muku. Wannan shine zai zama darasi na farko akan mu koyi haɗa poster ko kalanda ko gyaran hotuna duka dai insha Allah. Ku dinga danna mana alamar subscribe, kuna samun ƙayatattun shirye-shiryen mu. Mun gode.